أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على رسول الله وما محمد ما كان محمد على محمد محمد رسول الله. Da farko na jajanta al'umma musulmi bisa wannan ibtila'i da ya same mu wanda muka wayi gari yau da shi wani zindiki ya je ƙarƙashin hoton wata baiwar Allah ya yi maganganu na ɓatanci ga masoyinmu, shugabanmu, mai cetonmu, ɗan gatan Allah wanda Allah ya fi so, wanda Allah yake fushi da fushinsa, wanda Allah yake yarda da yardarsa, wanda Allah yake karɓa da karɓarsa, wanda Allah yake bayarwa da bayarwarsa, wanda Allah yake hanawa da hanawarsa, shine sayyidinmu habibaninmu Muhammad bin Abdullah katimin nabiyina wa imamul mursalin. To gaskiya wannan abu ya dugun zuma mu, ya tayar mana da hankalin da ba zai iya kwantuwa ba, domin lallai idan mutane suka zama suna cikin al'ummar da ake ɓatanci ga manzon Allah, to wannan al'umma tana cikin musiba, wannan al'umma tana cikin bala'i, wannan al'umma tana cikin narko na Ubangiji. Wallahi na rantse da wanda raina yake tafin kudurarsa, Allah ba zai kyale mu ba, Allah ba zai bar mu ba. Ana taɓa bawansa, ana taɓa wanda ya fi so, ana taɓa wanda yake ƙauna, ana taɓa wanda ya yo mu dan shi, ana taɓa wanda yake wa rayuwa stamfi. In manzan Allah ya ma stamfi ka wuce, ana taɓa shi Allah ya bari, ba zai bari ba. Nasihohi ne guda biyu. Nasiha na farko zan yi akan ki Rahama ki ji tsoron Allah. Rahama abin da kika bai dace ba. Rahama ki gane cewa duniyan nan kaɗanci, rayuwar da za a yi a ranar lahira rayuwa ce wadda babu zazzabi, babu ciwon kai, babu bacci, babu jiya, babu yau, babu in an jima, babu wata shekarar, ba bara, ba baɗi. Rayuwa ce za a yi ta sadidan, rayuwa ce za a yi ta wadda Allah ne kaɗai ya san irinta, rayuwa ce wadda za a yi ta wadda ba ta da kamanceceniya da irin wannan rayuwar da muke. Ki zaɓi wannan rayuwar, ki bar wannan rayuwar wadda annabi yake cewa hasatu ummati 60 aw 70. Yawanci annabi ya ce girbin al'ummata, ƙarshen nunarka a rayuwar duniya shine 60 ko 70. Ki zaɓi rayuwar da za ki yi wadda za ta zama miki da wannan nuya, wanda Allah yake cewa kullaman alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Sayyidina Ali yana faɗa asuru ma ya baka alama ya fada, fa inna duniya tazal an qaribun, fa innal akhirata tabqa la tafada. Jama'a wallahi mu ji tsoron Allah, wallahi mu ji tsoron Allah. Rahama, kafin ki a industrin nan an yi jigajigan jarumai waɗanda suka ba da gudunmuwa, waɗanda suka yi masoya ba irin naki ba, waɗanda suka yi masoya wanda a lokacin harkar tana harka, yau suna ina, wasunsu sun rasu. Idan fa zalakar harshe da magana ne takamarki, yau babu Aisha ɗan Kano. Idan farin jini ne da iya fim, yau babu Hauwa Ali Dodo. Idan takamarki ilimi da digiri da wani waye da kike takama da shi, da boko da turanci, yau babu Hajiya Hauwa Maina. Idan takamarki da stardom, ƙarfin stardom, yau babu Rabilu Musa ɗan Ibro. To me ya rage? Me kike nema? Me yasa kike son ki zaɓi duniya akan lahira? Duniyan nan nawa take? Kin yi laifi guda biyu. Laifi na farko, kin yi laifi kin fitar da tsiraicinki duniya ta gani, wadda manzon Allah yake gaya mana yake cewa duk macen da ta fitar da tsiraicinta, ta saka tufa wadda ta fitar da tsiraicinta, kasiya ta ariya tana cikin fushin Ubangiji. Sannan abu mafi girman muni, mafi girman laifi da kika yi, da kika zo kika saka wannan hoto, wani ya je ya kwamen a matsayinki inda kin yadda cewa ke mai imani ce, ke masoyiyar manzan Allah ce, ke daga cikin al'ummar manzan Allah kike, sai ki je ki cire hoton nan, sai ki ce astaghfirullah. Wallahi na rantse da Allah, wallahi tallahi da duk ba a yi wannan abun ba, da kin je kin cire hoton nan kin yi istighfari,
amma taurin kanki da shishiginki da bunƙasarki ke kin fi ƙarfin ki saka hoto a je ƙasa a yi ɓatanci ga manzan Allah ki je ki cire hoton ya fi miki mahimmanci kenan akan ɓatancin da aka yi wa manzan Allah? Ko kuma girman kai ne tsaba? In girman kai ne da takama, wallahi Rahama baki kai Fir'auna ba. Sanda Fir'auna aka yi ta kawo masa kira zuwa ya musulunta, ya ki musulunta. Sanda annabi Musa ya ja shi tsakiyar bahar, ya ga bahar ta kudu ta gabas ta yamma zai haɗiye da shi, lokacin ya ƙoƙarin ya furta kalmar imani, Allah subhanahu wata'ala ya turo mala'iku suka yi dimtse bakinsa saboda ba a so. Ke ma kar ki je ki tsinci kanki a wannan lokacin da Allah baya buƙatar tubanki, lokacin da Allah baya buƙatar tubanki. Gaskiyar magana, mu a madadinmu na 'yan fim gabaki ɗaya ba ma tare da wannan abu, ba mu san shi ba, kuma ba ma goyon bayanki. Wallahi na rantse da girman zatin Allah akan irin wannan a taɓa manzan Allah, wallahi da uwa da uba da 'ya'yan da aka haifa dukka wallahi billahi lazi ba su da amfani a gare ni in dai za a taɓa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda manzan Allah ya faɗa, ya ce imanin ɗayanku ba zai cika ba har sai ya so ni fiye da yadda ya so uwarsa, fiye da yadda ya so ubansa, fiye da yadda ya so 'ya'yansa, fiye da yadda ya so dukkan abin da ya mallaka. Wannan maganar manzan Allah sayyidina Umar yake gayawa. Sai da sayyidina Umaru ya maimaita wannan maganar, sannan shugaba ya ce al'ana ya Umar, al'ana ya Umar, al'ana ya Umar, ma'ana yanzu imanin ka ya cika. Duk imanin sayyidina Umar. A gaya wa annabi magana, inda Allah yake gaya wasu sayyidina Abubakar, la tarfa'u aswatukum fawqa sautin nabi, kamar yadda sashin ku yake wa sashi, kada ku riga kiran manzon Allah don, amma ke ki je a dalilin ki wani yayi rubutu mai muni ki bar shi. Duk malamin da ya baki wannan fatawar ya zalunce ki, duk malamin da bai gaya miki gaskiya ba ya zalunce ki. Ina roƙon miki shiriyar Allah, kuma ki gane duk wanda ya gaya miki wata magana a wannan abin mai ƙaunaki ne, kuma ko ba ma ƙaunakin ma ba komai, dan ni ba na ƙaunar mutumin da duk zai jawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam batanci, wala ba na ƙaunarsa. Kowaye shi wallahi ba na ƙaunarsa, ko shi ya haife ni shi ya kawo ni duniya ba na ƙaunar shi, ballantana ke. Kina jawo mana matsaloli idan ba za ki shiru ba. Allah hutar da mu sharinki, Allah hutar da mu sharinki idan ba za ki shiru ba. Mun miki addu'a shirya, amma in ba za ki shiru ba Allah hutar da mu sharinki.